Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa kafin labarin namu ya ci gaba, idan yau ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyo. A cikin labarin namu na yau za ku ji cewa a ƙasar Burkina Faso, shugaban ƙasar na mulkin soja Kaftin Ibrahim Traore ya saki wasu 'yan leƙen asiri da aka taɓa kamawa a ƙasar su 4 'yan asalin ƙasar Faransa. Ya sake su ne a sanadin shiga tsakani da sarkin Morocco ya yi don ganin an saki waɗannan 'yan leƙen asiri. Shi dai waɗannan 'yan leƙen asiri tun shekara ta 2023 ne aka kama waɗannan 'yan leƙen asirin. Fiye da shekara ɗaya kenan suna tsare, kuma sun shiga hannu ne a tun wancan lokacin a ƙarƙashin mulkin na Kaftin Ibrahim Traore. Shugaban ƙasar France Emmanuel Macron ya ba da tabbacin sakin waɗannan 'yan leƙen asiri su 4. Tun dai kafin sakin nasu ya yi wasu bayanai akan sakin su 'yan leƙen asirin da za a yi, sai ga shi yana ba da sanarwar an sake su. An ci gaba da cewa dai sanadin sakin nasu ya samo asali ne da shigan sarkin na Morocco, inda ya yi ruwa ya yi tsaki a kan ɓangarorin guda biyu, da ƙasar ta Faransa da kuma ƙasar ta Burkina Faso. Shi dai wannan sarki na Morocco ya kasance mutum ne mai girma da dattako, wanda ƙasashe na yankin Sahel suna girmama matsayin nasa domin mutum ne mai dattako. An sake su ne tare da yarjejeniyar ba za a ƙara samun su da irin waɗannan laifuka ba. Muddin aka samu ɗayansu da laifin irin wannan a irin waɗannan ƙasashe, to ba za su ji da daɗi ba. An dai kafa sharuɗɗa da yarjejeniyoyi wurin sakin waɗannan 'yan leƙen asiri su 4.